Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Suraju. Bidiyon mu a yau zai nuna muku yanda za ku canza sabon password a cikin OKX wallet. Mutane da dama sun yi in ce wannan mining ɗin na Memefi, wasu kuma suna ma da kuɗi a cikin wannan OKX wallet ɗin amma sun mance password ɗinsu, ba su san yanda za su yi kuma su canza sabon password ba. Shi wannan password ɗin yana amfani ne wajen kamar yin sending na coins ko wani abu haka. In za ka tura coins ko USDT daga cikin OKX wallet zuwa wani wallet ɗin ko kuma wata exchange. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Zan ajiye muku telegram channel nawa a description na wannan bidiyon. Idan kana buƙatar ka yi joining, za ka iya zuwa ka yi joining saboda samun update a kan crypto da kuma mining. Yawwa, da farko kafin mu fara abin da za mu fara yi shi ne za mu je mu yi connecting VPN saboda network ɗin sun ɗan samu matsala kwana biyu, to sai ka je ka yi connecting na VPN naka idan kana da VPN. Kowa dai na san dai mutum yana da mu'amala da telegram to yana da VPN, kuma kowanne da akwai VPN ɗin da yake amfani da ita. Ni ga wadda nake amfani da ita nan, zan yi connecting da ita kuna gani. Bayan na riga na yi connecting VPN ɗina, zan fito in shiga cikin, idan wannan nake amfani da ita OKX, duk dai kusan hanya ɗaya ce, duk ma dai hanya ɗaya ce wajen yin wannan aikin, tunda da ta nan ciki da ta can ciki duk abu ɗaya ne, kawai settings ne. Ita wannan a settings yake, ita ma waccan a settings yake, inda mutum zai je ya ainihin gyara. Ga settings ɗinta nan gurin, ga ya nan password, nan za ka shiga misali idan wannan ce. Idan kuma ta cikin telegram ce, ita kuma settings ɗinta a kusa yake. Misali, bara in nuna muku yanda abun yake. Daga nan za ka yo searching ɗin OKX ɗinka, za ka shiga cikin OKX ɗinka ga ta nan, sai ka yi open kamar haka. Idan ka yi open za ka jira ta buɗe, za ka jira ta buɗe. Ka tabbata wannan passphrase ɗin naka yana nan, wani passphrase wanda idan da shi za ka buɗe OKX, za su ba ka guda 12 ne, za ka yi screenshot nasu ka je ka ajiye saboda irin wannan matsalar. Kada ka sake ka yi abun da zan nuna ma ba tare da kana da wannan passphrase ɗin ba, wasu kalmomi guda 12 kenan. Idan ta buɗe ma kamar haka, za ku ga mutane suna son su tura, ga ya nan ka shiga za ka tura dala ko USDT, ga shi kuma ka rubuta ko guda nawa za ka tura, amma kuma ba ka da wannan pin ɗin da za ka sa ka tura, shi ne kake son ka maida. To yanzu abin da za ka yi nan shi ne, ga alamar settings nan gurin, ita nan settings ɗinta yake, ita kuma ta ciki a nan gefe yake. To za ka taɓa kamar haka, sai ka taɓa inda aka rubuta settings, ga ya nan. Kana shiga settings, ga ya nan wallet security, backup, password, security audit, ga ya nan. Abin da za ka yi nan shi ne password za ka taɓa kamar haka. To idan ka taɓa password, zai kawo ka guri kamar haka, ga ya nan. A password ɗin, idan kana buƙatar ka ajiye biometric ɗin nan, authentication na hannu, fingerprint kenan, sai ka yi amfani da wannan misali. To nan me muke son mu yi? Muna son mu yi forgotten password ne, ga ya nan gurin. Idan kuma canza password za ka yi, to nan za ka taɓa, sai ka canza password ɗin da kake buƙata. Misali, akwai masu son su canza password, to sai ka shiga nan ka sa old password, wancan tsohon password ɗin da ka yi amfani da shi, sai ka sa, sai nan ka sa new, ka sa new nan ka yi confirm. To mu ba shi za mu yi ba, forgotten password za mu yi, za mu canza password ne gaba ɗaya, sai mu taɓa forgot, ga ya nan. Bayan mun taɓa forgot, sai ka yi nan gurin wannan ɗan alamar nan, sai ka yi mata tick, wannan ma ka yi mata tick, wannan ma ka yi mata tick. To abin da na ce muku, ku tabbata wannan passphrase ɗin guda 12 yana nan kafin nan
to me za ka yi sai ka dawo daga ƙasa akwai inda aka rubuta reset wallet sai ka taɓa kamar haka. To kana taɓa reset password za su kawo ma nan gurin suka ce reset, suka ce to confirm wallet reset please enter, ka rubuta reset a nan gurin. To reset ɗin ta yaya za ka rubuta shi? Da babban baƙi za ka rubuta sai ka dawo sai ka mai da keyboard ɗinka babban baƙi sai ka rubuta reset ga ya nan reset ga ya nan ka rubuta, kana rubutawa sai ka ɗan yawwa kun gani ga ya nan ya fito to sai ka taɓa reset ga ya nan zan taɓa kun gani na riga na yi reset password ɗina gaba ɗaya kun gani. To me za ka yi yanzu idan ka tashi nan gurin za ka taɓa inda aka rubuta import wallet idan ka taɓa import wallet me za ka yi a nan shi ne sai ka ɗauko wannan passphrase ɗin naka guda 12 sai ka rubuta su duk da ƙananan baƙi ake rubuta su. Idan kalma mecece sai ka rubuta haka, ka dawo ta biyu ita ma ka kallo ka rubuta, ta uku ka kallo ka rubuta, haka za ka yi har ka gama. Kana gamawa me za ka yi sai kai confirm za ka taɓa, kana taɓa confirm abu na gaba shi ne za su ce ka sa sabon password ka sa password, akwai password akwai kuma fingerprint sai ka zaɓi wanne za ka sa. In fingerprint za ka sa idan kuma password za ka sa shi ma lafiya lau za ka sa shi. Kana gama sa fingerprint ɗin ko password ɗin sai kai confirm, kana yin confirm za su ce to maimaita password ɗin da ka sa sai ka sa, kana sawa za ta buɗe ma, in ma ba ta buɗe ma ba to sai ka yo back ka fito sai ka ƙara shiga, kana ƙara shiga za ka ga ta buɗe to sai ka koma ka je ka tura duk wani abu da za ka tura in turawa za ka yi kun gane sai ka tura. Idan cirewa za ka yi ka cire ko ma me za ka yi a lokacin za ka iya yi tunda ka dawo da sabon password komi naka za ka ga ya dawo duk wani abu da kake da shi in hamster ne ko ma me dai in dai a ciki yake zai dawo ba tare da wani abu ba. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe, idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu haɗu a bidiyo na gaba.